Kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Amurka ya fallasa raunin ƙasar Amurka ƙiri-ƙiri a bainar duniya. Masu saurare ku biyo mu cikin wannan rahoto domin jin dalilai da ya sanya kawo ƙarshen wannan yaƙi ya fallasa raunin ƙasar Amurka ƙiri-ƙiri a cikin yaƙin da ya wakana. Wannan yaƙin ya kasance wani babban kuskuren manufofin ƙasashen waje na shugaba Donald Trump zuwa yanzu. Hakan ya rage irin kallon tsoron da abokan gaba Amurka ke yi mata. Ta lalata dangantakarta da ke tsakaninta da shugabannin ƙasashen Larabawa masu arzikin man fetur na yankin Gulf, lamarin da zai ɗauki dogon lokaci kafin a iya dawo da shi yadda yake a baya. A bayan fage jami'an ƙasashen sun riga sun fara magana game da karkatar da mubaya'arsu da kuma wajibcin neman hanyoyin zama tare da ƙasar Iran. Makwabciyarsu da ke ƙetaren ruwa. Ƙasar China za ta sa ido sosai yayin da Amurka ta ɓarnatar da makamanta da ke da wahalar samu ta kuma fuskanci gaskiyar rashin ƙarfin ikonta. Idan har ba a samu wani cikas ba, ana sa ran yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen yakin da ya samo asali daga yadda Amurka da Isra'ila suka yi kuskure wurin raina ƙarfin wato maƙiyansu da ke Tehran. Hakan dai zai taimaka wurin kwantar da hankalin mutane da yakin ya hargitsa musu rayuwarsu. Yarjejeniyar za ta sake buɗe mashigar Hormuz, in ji Trump, tare da rage matsin lamba kan tattalin arzikin duniya da kuma haƙiƙanin rayuwar ɗaruruwan miliyoyin mutane da ke cikin wato mawuyacin hali a duniya. An kashe dubban mutane a gabas ta tsakiya, an lalata gidaje da wuraren kasuwanci, samar da takin zamani da ya dogara da kayan da ake jigila ta mashigar na iya nufin mutane da ke ƙasashen matalauta za su iya fama da yunwa daga baya a cikin shekara. Inda ƙasashen Afirka da ke yankin kudu da hamadar Sahara ke cikin haɗari, yarjejeniyar ba ta zaman lafiya ba ce, cikakkiyar yarjejeniyar wanda masu shiga tsakani suka ce yana ɗauke da sharuɗa 14 a kan shafukan biyu, har yanzu dai ba a wallafa ta ba. Sai dai a baya ga sake buɗe mashigar ruwan, yarjejeniyar fahimtar juna ta ƙara tsawaita tsagaita wuta tare da ɗage takunkumin da sojojin ruwan Amurka suka yi wa tashar jiragen ruwan na Iran. Ta dai ƙara tura muhimmin batu da ake ciki da sarƙaƙiya zuwa wato zagayen tattaunawa na gaba. Wannan ajandar dai za ta haɗa da makomar shirin nukiliyar Iran da kuma matakin sassauta takunkumin da za ta samu domin samun sassauci. A ƙarshe, an sha ta layi a ƙarƙashin yaƙin da Amurka da Isra'ila suka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu. A yanzu dai, a mayar da hannun agogo baya zuwa ranar 27 ga watan Fabrairu, yayin da sojojin Amurka da na Isra'ila ke shirin kai farmaki suna shirya makaman jiragensu tare da yi wa ma'aikatansu bayani da kuma tsara wuraren da makamansu za su kai harin. A Geneva, Iran da Amurka sun shiga cikin abin da ake bayyana wa duniya a matsayin wato muhimmiyar tattaunawa da nufin takaita shirin nukiliyar Iran. Majiyoyi da yawa sun shaida cewa masu sasantawa na Iran sun yi imanin cewa suna cikin wani tsari mai muhimmanci kuma sun shirya haƙura da wasu muhimman abubuwa yayin tattaunawar. A gaɓar tekun Fasha, mashigar ruwan Hormuz buɗe take, wanda ke ba da damar wucewa da kusan kashi 20 na buƙatun duniya na mai da iskar gas da kuma sauran sinadaran da ake iya tacewa daga ɗanyen mai waɗanda suka zama muhimman abubuwan rayuwar wato zamani. Yarjejeniya ta fahimtar juna ta share hanyar da masu tattaunawa kan batun nukiliyar za su sake zama, tare da bayar da damar da jiragen ruwa za su wuce ta mashigar Hormuz. Matakin da suke kai kenan sa'o'i 24 kafin dai wato Amurka da Isra'ila su fara yakin tun a wancan lokaci. A farkon jerin wato munanan hare-haren bazata, Isra'ila ta kashe jagoran juyin juya halin ƙasar musuluncin ta Iran, Ayatollah Ali Khamenei, da kuma wato na kusa da shi masu bashi shawara. A lokaci guda kuwa wani hari da wato Amurka ta kai ya lalata wata makaranta a Minab a kudancin Iran, inda bincike da dama suka nuna cewa sama da fararen hula kowace yara 150 ne aka kashe, cikinsu har da yara 'yan makaranta aƙalla 120, yawancinsu 'yan mata 'yan ƙasa da shekaru 12 ne.
da Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu duk sun yi bidiyo don sanar da fara yakin da suka yi imanin ba za a daɗe ana yi ba, kuma za su yi nasara cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan dai rashin lissafi ne da ya matuƙar bayar da mamaki. A jawaban nasu sun yi hasashen faɗuwar gwamnatin Tehran, madadin haka neman tsira ya ƙarfafa ƙwarin gwiwar gwamnatin. Babban abin da suka fi fargaba shine cikakken yunkurin tabbatar da juyin mulki da Amurka da Isra'ila za su jagoranta. Hakan ya faru kuma bai yi nasara ba. Shugabannin Tehran da suka tsira sun ƙara samun ƙwarin gwiwa. A maye gurbin Khamenei da masu bashi shawara cikin sauri da ɗansa Mujtaba a matsayin babban shugaba da kuma wasu matasa a matsayin kwamandoji, waɗanda manyan shugabannin dakarun kare juyin juya halin musulunci suka mamaye. Kowannensu yana da aƙida irin ta mazan jiya, amma ba su da taka tsantsan, a shirye suke su yi kasada a cikin abin da suka ɗauka a matsayin gwagwarmayar tabbatar da wanzuwar gwamnatin musulunci a Iran. Sun matsa ƙaimi kan wata dabara da aka tsara ta ta rufe mashigar Hormuz da kai farmaki kan ƙasashen Larabawa makwabtanta da sojin Amurka da sansanoninsu da ita kanta Isra'ila. Kalaman sakataren tsaron Amurka na ikirarin cewa ƙarfin Amurka ya gurgunta sojojin Iran ya kasance ƙarin gishiri, kuma sun tabbata a matsayin rashin gaskiya. Isra'ila ta kasance cikakkiyar ƙawar Amurka a yakin, amma an cire ta daga tattaunawar kan yarjejeniyar fahimtar juna, kuma tana kallon yarjejeniyar da idan damuwa. Netanyahu ya faɗa a ranar 28 ga watan Fabrairu cewa ya jira duk rayuwarsa ta siyasa don samun damar ruguza jamhuriyar musulunci ta Iran, wadda yake kallo a matsayin makiya mafi hatsari ga Isra'ila. Yanzu haka yana fuskantar hare-hare daga abokan hamayyar siyasa saboda yin barazana ga tsaron Isra'ila. Netanyahu zai ci gaba da fuskantar sakamakon matakan da ya ɗauka har zuwa lokacin babban zaben da ke gabatowa cikin sauri, wanda za a yi kafin ƙarshen watan Oktoba. Wani abin da zai kawo cikas shine matakin da Isra'ila ta bayyana na ci gaba da mamaye wani yanki mai faɗi a kudancin Lebanon, inda ta kori fararen hula daga ciki, ta kuma lalata dubban gine-gine. Ministan tsaron Isra'ila ya ce za ta ci gaba da mamayar da take yi wa ƙasashen Lebanon, Syria da kuma Gaza har abada. Netanyahu na fuskantar matsin lamba daga masu tsatsauran ra'ayi a majalisar ministocinsa da kuma 'yan adawar siyasa da ya kaddamar da wani mummunan aiki na soji a Lebanon. Wasu na kira da a mamaye yankin kudancin ƙasar, dole ne ya yi la'akari da ko zai iya yin kasadar ƙara dagula ƙawancen Isra'ila da Amurka ta hanyar bijirewa umarnin Trump, wadda hakan ke nuna ɓacin ransa ga Netanyahu a wasu hirarraki da ya yi, kamar yadda shugaban Amurkan ya ringa batutuwa a kansa, wanda cikin kalaman da ya ringa yi har cewa ba don shi ba da yanzu Netanyahu a ɗaure yake.